zazzul alamuna bidar taimakon Allah amin kai ne kake bada mulki kuma ga wanda kaso babu mai nuna shar Allah amin ga alƙawi a Kano ga wasu bayan kana suna shiga hurumu Allah amin ka dauro zare za su to Allah amin ka ce abba ne za su tan Allah amin babba kabir shi ne ka nuna Allah ya za su to Allah amin Allah ga kanan ga su Allah amin ka karuwa gade ka kai da su Allah amin da bakircin dabi'ar su Allah amin da duk wanda ya taya su Allah amin Allah ka bi mu sanin su Allah amin isa kuma da munasir ne na konkosa da abba ga Aisha ambassador Allahu ga abunan Allah amin Ar-Rahmanu ga abunan Allah amin Ar-Rahimu ga abunan Allah amin Al-Maliku ga abunan Allah amin Al-Quddus ga abunan Allah amin As-Salamu ga abunan Allah amin Al-Mu'minu ga abunan Allah amin Al-Mu'minu ga abunan Allah amin Allah ga abunan labai Allah amin waiwakar nan so tallaka Allah amin mu san bello a dan baltawa Allah amin dan banta mako da san girmama Allah amin aliyu ma da kin gini Allah amin mai gida ne shi a gare ni Allah amin ga ayu nasir gwanin addu'a Allah amin ga ayan kan waka malami Allah amin mu nasir ma masoyin ka ne Allah amin ga ta daular sarishi Allah amin ga garin shi ya sani ne Allah Allah taimake ni kai ne gata na zana wake gwamnan kanan ba abba na dan mu
na dan Musa an kusiya afa kamar ko mai daidai a gare ka rabbo da na mi ko gogo na dan kisar ka aka baiwa abba gomu da dan Musa an kusiya dindalan amanar talakawa abba ke Yusuf kamar ka ru ko mai daidai shin bina ta lai na ga ma bai tun farko na kirawo rabbo na da zababban bai an kusiya afa kamar ko mai daidai yanzu dan shiga cikin na fara jero bai toci dan ku zafi ya addabe mu na neman sanyi an kusiya cibiyar amanar talakawa dan da tsarin haka dan abun fa haza ta haza to du'ai gurin ka abba ke Yusuf mai ni an kusiya afa kamar ko mai daidai rabbana kai masa agaji ya cimma manufofi mai amana na adalin jaka da dan Musa an kusiya dindalan amanar talakawa abba ke Yusuf kamar ka ru ko mai daidai wai nasibi wajen talaku ce kowa ya ba abba ke Yusuf tare mu bari gon talakawa an kusiya afa kamar ko mai daidai lalai ke lokacin cikin kan mushino na kokarin sa na ayyuka kama da na turawa an kusiya cibiyar amanar talakawa kai shaida tuka na gandumi na sha kallo gagadodi nan sai ka ce kasashen larabawa an kusiya afa kamar ko mai daidai abba ke Yusuf lokacin ka ne zauna daidai jinjina ta a gare ka gare ni dan kai nisa an kusiya dindalan amanar talakawa abba ke Yusuf kamar ka ru ko mai daidai babu sauran wani kama kama garya ta kare mai butulci abba za ya sake samun hutuwa an kusiya afa kamar ko mai daidai babu gore zaman da sun ka cinye shi a farko an kusiya ita ce sidar hakan ba kowa ba an kusiya cibiyar amanar talakawa babu za mu gani gashi za a sake zabe mutun da mun san farin jini